da yaro da mace da tsoho duk inda ake rigima ba a kula su in dai ba makami ba sun dauka za su cutar da kai ba. Ka duba ba yadda su kai maka ido daya fa. Irin babanka shine sa'ana. An duk kaɗon da na gani ko wallahi sai na rabe. Idan ba haka ba kuwa ɗaya idan ma za a ƙarasa maka shi. Duk wata fitina da ke gani a duniya to ummul kaba'isin ta mace ce. Iskancin nan ba ku ka dauka iya shi ba billahi la ilaha illa huwa sai mu cire reni ni da kai. Su kashe mahaifinka su raba shi da duniya sannan ka sake zuwa ka nemo mana mugun iri? An kashe makiyayen nan abin da suka kullo da shi kai da ka gani ka san wata fitina ake so a haifar. Barin je fata-fata da dangin nasu karki damu. Ina zuwa. Kuma rigima yanzu aka fara ta wallahi. Ai rigima yanzu aka fara. Ina mafitarmu. Duk mai hirin ya bata maki rai lalle ko zana yau masa tsawa. Ina mafitarmu. An maka mugunta sai kana ma rubuta ka sani na sani. Kai karatu ne haka? Yi mana. A radin Allah ƙarya kake. Handi in boni kai yaushe ka je boni ka lalace. Kai a wace ne kake ma tukuna? Ki yi hakuri ku bar wa yaran nan su yi aure abinsu. An riga mata ne ke wakiltan aure? To mu anan ba haka muke yi ba maza ne. Wallahi in so sai an yi auren. Duk biki saki hana ba. Ko da kun kalla abu ma ya gama aiki yanzu ma maza mun daga jikin gona kar ka sa ta siki kama mun kuro Gono na kama ta kuma ta gono kuma ina ga dawo da abin da kike wallahi ba zai. Ina mafitarmu yana ne nan tafe akan YouTube mai suna El Hassan Film Production.